Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon namu. So in ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi magana akan dangane da hakin da muka ce za mu fara koyarwa a 20 ga watan February. So Allah ya yi yau ne 20 ga watan February, da yake dama kun san kowane lokaci ubangiji ya kaddara. So in dai za a kai to in dai da rai da lafiya sai mun za mu kai insha Allah. So bidiyon mu a yau zai yi magana ne akan cewa shin me ake nufi da hakin. So shi dai hakin mun san cewa duk wani abu da aka ce ma hakin wato kutse ne a cikin ma'ana kamar yanar gizo, kuma domin za ka yi kutse ne kamar ka samu abin da wani bai san shi ba ko kuma bai da shi. So kamar misali ya kasance cewa ni ina aiki da pages ɗina na wato ma'ana website, sai kuma ka ba tare da ka san komi na ba sai ka gano shi kuma kai hakin ɗin shi. So shi ake ce ma hakin. So shi duk wanda ya san me ake ce ma hakin to shine wannan ake nufi da hakin. So sannan na biyu maganar mu ita ce, shin wani haka kake so ka zama, kuma me kake son kai hakin, kuma me kake so ka zama, wani irin hackers ne. Mu dai muna da hackers, ko in ce wa'inda na sani muna da hackers at least na san dai guda 6 daga ciki. So daga ciki kwara 6 nan da na sani akwai wanda ake ce ma wato ma'ana black hat hackers. So black hat hackers, sannan kuma muna da white hat hackers. So banda white hat hackers sannan muna da grey hat hackers, sannan kuma muna da green hat hackers, sannan kuma muna da blue hat hackers, sannan kuma ga red hat hackers. So wayannan hackers din su ne wa'inda na sani, wa'inda muke da su, wa'inda ya kasance wa'inda na san ana amfani da su wurin, ko kuma su ne wa'inda suka fi yin hacking a ciki, wa'inda suka zama most popular a hacking. So most abin black hat hackers, wato black hat hackers su ake kira da malicious hackers kenan, wato ma'ana malicious hackers. So malicious hackers kuma su ne hackers ɗin da zai kasance za ka ga sun kirkiri virus sun tura ma wayanka, wato ma'ana virus kenan, ko ta cikin WhatsApp ko ta cikin Facebook ɗinka. Za ka ga an turo maka da wani link da ka bibiye shi, in baka yi sa'a ba idan har su suka turo maka malware ɗin nan, so za ka yi mamakin yadda wayarka za ta gabaɗaya za ta ɗauke ta canza, ko kuma ya kasance cewa ka rasa komi na cikinta. So ko kuma idan ya kasance kuma ka gani babu wasu abin na, ko kuma an samu wani dangane da bayananka ko wani abu. So gaskiya su sun fi cuta ta fannin nan, domin su gaskiya da su irin su ake abin nan. Dan wa'innan black hat hackers din nan tsakani da Allah hackers ne wa'inda dama kasafai mutane suka cika son abin nan ɗinsu ba, ko da a wajen wannan ne koyo, saboda su gaskiya macuta ne, da ne cuta suke yin abin nan ɗinsu. Sannan na biyu muna da white hat hackers, wato su ne wanda muke ce mai article hackers, ma'ana wa'inda ya kasance kenan suka je makaranta suka yi karatu akan hackers, suka yi akan hacking, sannan kuma suka samu certificate. Su ne wa'inda gwamnati ke daukar ta domin ta musu amfani. Idan ta musu amfani kuma idan ya kasance an musu kutse ko wani abin nan dai haka makaranta ko wajen wani kamfanuwa, za ka ga za su san da za a yi su bibiya abin domin su san me za su yi akai. So su ne gaskiya ake kira da article hackers. Sannan kuma grey hat hackers su ne wa'inda ake ce kenan non-malicious but not always article. So su wayannan gaskiyan magana su ne wa'inda kusan in ce da irin mu kenan, wa'inda sun san abin kuma sun san yadda za su tafiyar da gaba ɗaya in cutar suke so, in kuma hacking din suke so su yi, sun san yadda za su bi su yi. So amma me su fita allaka ne a gurin da misali ko su muku nuna maka yadda za ka yi hacking, ko yadda za ka koyi hacking, ko kuma yadda za ka bi kai hacking din. Sannan kuma sun fi da yadda kuma kamar gwamnati ko wani guri, kamar dai wani kamfanin ma dai, most especially wani kamfanin su ɗauke ka aiki, ko kuma su ɗauke ka kawai ka je kai musu wani abu, saboda hackers ɗinsu ko sun gagare ko kuma ba su da su. So za a zo a ɗauke ka yi a biya ka ne. su business din su kenan gaskiya ba su cika cuta irin su ba, kawai dai sun san yadda za su yi abu, so amma ba sa yi. Amma fa irin su a guji bata musu rai, domin su idan har aka bata musu rai ma za su zo har black hat hackers din ma su zo su bi su, domin me su sun ta san ta kan abin. So sai dai su ba su mai da hankali akan cutar bane ko wani abu.
So sai muna da na hudu kenan wanda ake kira da green hat hackers. Wato su green hat hackers su ne wanda ake ce kenan new unskilled hackers. Unskilled hackers kenan su ne wa'inda ake ce ma on the beginner. So su ne wa'inda ya kasance su farkon koyo ne wanda zaka suna ni fa gaskiya in na iya koyon in na iya hakin zan hake Facebook din wani, zan kamo abin din wani, ko kuma a ce za a kawo maka kuɗi zaka yi dauki cewa za a kawo maka, kaga ana kawo maka su daga nan sai ka shiga kisan su. So for example kenan ne muku hakan su irin su kenan aya suke za su yi ta son su koyi abu idan kuma suka iya din so za ku ga yadda suke shiga cikin da waje kai suna da hadari, sai dai yawancin su sun fita allaka ne a game wurin bude game din da ya kasance ko na kuɗi ko yin wasu abubuwa da can wa'inda na dangane da wannan abun ba, saboda su dama burin su ko ga sun dai yin abun a game kawai za su yi shi ko dan su latsa mutum ko su yi wani abu domin su mai doma ma'ana dai masu son su ga dai sun iya din kenan. So su ake kira da wato ma'ana green hat hackers. So sai wanda ake ce ma blue hat hackers. So su blue hat hackers su ne wanda ake ce ma wanda suke hack din security. Su security kawai suke hacking, wato security ma kuma na window wanda ya kasance na abin nan kenan. So su gaskiya yawanci kika ga an ma ɗauka su aiki daga can kamfanin masu ƙirƙirar window ma Microsoft haka da dai sauransu, saboda su gaskiya sun sanin yadda za su yi programming din Windows, sun san za su yi duk wani security na computer su fidda shi domin sun san ta kan haka, kuma karatunsu ya fita allaka a nan ne, kuma su sun fi mai da hankali a nan. So gaskiya su sun fi wa'annan abin din da za a ci kamar su an je an yi hakin na cuta ko na wani abu, a su gaskiya yawanci na kamfani suke yi domin me sun san ta kan da su programming din, wato ma'ana banditful hackers. To gaskiya su wa'annan su tsakani da Allah su kaje a kunji aikin da suke yi a cikin so su ma ana iya yin irin nasu, kuma lafiya lau kuma aka yi suke fidda kowace iriyar kwamfuta ce suna fidda mataki inda har suka so sai na wanda muke nufi na karshe kenan. So shine wanda ake ce ma red hat hackers. To wannan vigilante kenan hackers, wato su wayannan hackers din su ne wa'inda suke gaskiya su manyan hackers ne, kusan in ce a hackers suna ɗaya daga cikin wanda suka fi manya a hackers gaskiya, domin hackers red hat hackers su hackers ne wa'inda suke hackers, wato ma'ana su karan kansa hackers din suna tsoron red hat hackers, domin me kana can kana abin ka kana waye ka iya hacking to ba daga nan take ba, za ka iya ka ci gaba da hacking ɗinka to shi kuma in ya tashi lokaci ɗaya zai sayan da za a yi wargatsa ma ko me nuna maka kai ba haka bane ba, sannan baka iya hacking ba ma ka san menene ake nufi da hacking ba. So gaskiya wannan su sun fi hadari akan komi, kuma sai dai su ba su cika yi wurin illatarwa ba, sai dai su wa'inda suke cutar, ma'ana wa'inda suke yin hacking din su ma suke haka, su aikin su kenan. So sai mun gama a nan gwaran sai mu ta next, wato ma'ana za mu ta yi shin wani irin system device ya kamata ka samu kafin ka fara hacking. So gaskiya sun samu ne kafin ka fara hacking yana da kyau a ce kana da Android wadda ta kai matsayin ko version 8 haka, ko kawai more than dai sama da hakan gaskiya, amma dai in yi ban dai ce ba zai ba to amma dai gaskiya saurin zai bambanta a kai. Sannan ko iPhone, saboda gaskiya su iPhone ma sun fi kusan in ce Android saurin aiki, domin su in suka tashi lafiya lau suke maka programming lafiya lau, phishing lafiya lau za ka yi shi, sannan kuma gaskiya sun san da za su yi ko a terminal sun gaskiya sun fi sauri da Starbucks. So gaskiya innan sun yi saurin aiki kuma shaf za ka yi amfani da su. Sai sannan na biyu muna da kwamfuta kenan wadda ta kai at least kamar wadda ta kai 4 GB RAM, sannan kuma tana da graphic, domin yana da kyau duk inda ka shiga a ciki, saboda kun san cewa harka hacking yadda take, za ka yi hakin ne akan wani abu, sannan kuma kana buƙatar kana yi ka yi ka fita shaf kamar yadda na faɗa muku a baya. So shi wannan gaskiya sun yi kyau a cike a ce kana da babbar kwamfuta, domin in kana da babbar kwamfuta hakin din naka zai fi karuwa a kai. So amma fa wasu na cewa wai idan ba su da kwamfuta ba su hakin ba su, no gaskiya babban abin makamin aikin a ciki so ka rike ma Android, sai dai in kana so ka zama most popular, kamar kana so ka zama babban dini kawai dai ya kasance kai ma kawai hakin ne haka ne big hackers ne, so yana da kyau a ce ka rike kwamfuta. So in baka da laptop zaka iya da desktop, domin dama desktop ta ma fi kwamfutar laptop din sauri gaskiya ko a wurin aiki, domin ni na jaraba hakan na gani ne, na ga cewa tabbas kwamfutar ma'ana desktop ta fi laptop aiki, domin
gaskiya tun wurin ma aikinsu za ka gane akan hakan. So sai na uku a cikin system device ɗin da ya kamata ka abin nan ɗinka, sannan shine wanda ana buƙatar ya kasance cewa fa ko da yaushe kamar kana abin nan kenan, ya kasance kana internet connection, wato ma'ana ya kasance kana yawan hawa kawai, kana yawan buɗe data domin kana amfani, ya kasance kawai dai data kana da ita always, saboda ko da yaushe za ka iya fuskantar wani ƙalubalen, ma'ana ba wai ƙalubale na abibiye ka ba. So in dai fannin bibiya ne ma kauda ta gefe, domin gaskiya akwai yanda za ka fi ka ɓoye kanka ta yanda ba wanda zai iya neman ka. Mutum ya yi ya gama ba zai iya nemo ka ba ko iya sanin ina kake ba, a'a ba zai taɓa iya wannan ba, sai dai kawai ya abin nan ɗinka, ya neme ka ya rasa inda za ka. So amfanin shi wannan ɗin kawai ya kasance ka riƙa sa data wadda gaskiya take da yawa. Idan kuma domin wasu biyo ni ma a wannan ɗina WhatsApp ɗina suna min magana cewa wai su ya za a yi bidiyoyin mu ba su abin nan ɗinsu, in rika turo musu shi ta WhatsApp menene da menene. So gaskiya in dai har kana so ka iya hakin, to gaskiyar magana in sun samu ne ka rika, ko night ne ka rika yi na dare, ka rika amfani daga dare zuwa karfe 5, domin daga karfe 12 zuwa karfe 5 na dare tsakani da Allah a daidai lokacin umma idea ce ta fita zo maka ta kirkirar wani abin. So yana da kyau a cin gaskiya ko night ne ka rika yi. Sannan kuma mun bude dama abin nan Telegram channel wanda za mu rika dora shi akai duk wanda ya kasance ba su abin nan. Sannan kuma akwai bidiyoyin waɗanda za mu fara yi yanzu nan gaba, so duk za mu rika dora su a nan ciki insha Allahu. Sannan kuma suna a YouTube din. So sai muna da na biyar, wato ma'ana cikin system device wanda ya kamata a ce kana da su in kana buƙatar ka zama hakim man. So yana da kyau a ce kana da kwakwalwa. Idan har kana da kwakwalwa wadda zaka fahimci abu, to duk wani abu da zaka zo ka karanta ya zama mai sauki kenan. Duk wannan ya riga ya zama mai sauki, domin kwakwalwa tana ɗaya daga cikin wadda za ta yi processing ɗinka a zuwa duk wani abu da kake son ka cimma a kai. So gaskiya tana da matukar amfani sosai da sosai. Gaskiya yana da kyau a ce kana da kwakwalwa kafin ka fara komi. Sannan sai na wato ma'ana na shidda, wato shine ba fa sai da ya kasance kana da wai ka iya programming ba, ko su Java project din nan, ko su menene dai su programming wanda Python da duk wasu abubuwa da zaka program, ba dole sai da su cewa sannan zaka iya yin wani hakin ba, a'a. So su gaskiya ba masu da alaka da kusan in ce shi wannan programming din kawai tamkar zaka yi abu ne da hackers, zaka kirkira musu abu ne su zo su amfana shi, amma dai yana da amfani gare ka, domin kai ma kanka wani lokacin zaka iya programming din wato ma'ana tools ɗinka ta yanda zaka dora shi kuma kai amfani da shi lafiya lau a ciki, zaka yi programming din ya. So amma ba dole bane, domin shi haka zaka iya ganin cewa a lokaci ɗaya zai iya haddace maka abu sama da 100, ko kuma zai iya maka abu sama da 100 ya rike rubuta maka su, ko kuma ya kasance ya haddace su a kan shi, ko duk wasu abin ne tools da ya kamata ya haddace ya rike su kuma yana yi. Amma kai kana nan kana programming akan software daya wanda ya kasance ita ce kawai kuma zaka yi ta mai da hankali kanta, to shi zaka iya lokacin da zaka yi wayo ma ya wuce da wannan matakin. So gaskiya yana ba dole bane sai ka iya programming ka yi wannan abin, domin ni kaina kusan hannun nisa tsakani da Allah, kusan ina ga sai shekaran nan da ta wuce ma na fara koyon programming, ba ma wai in iya shi ba, koyon shi. So in Allah da yanzu ma din da yake yanzu dito na san dai abin da na sani gaskiya a ciki, domin ni yanzu ma na riga na haddace abin da zan haddace, sai kuma dama su abin da ake so dama ka iya yanda zaka iya kawai komi duk hada tools naka da sauran wasu abubuwa. So sai mun gama bayani akan wannan abin hacking device, sannan kuma su wane ne hackers, sannan kuma menene hacking. To saura kuma abin da ya kasance wanda ake kira types of cyber attack. Shin attack din wani irin cyber attack zaka yi a cikin wato ma'ana hacking din da zaka yi. So muna da kamar guda kusan ban iya lissafa su, to amma dai bari in haɗu kamar guda 4 daga ciki wanda ya kasance cyber attack ne, wanda zaka yi amfani da su ta ka samu information ko kai wani information gathering da haka. So muna da DDoS attack, wato ma'ana shi DDoS attack shine distribution denials of service attack, wato ma'ana shi shine wanda zaka ga fake, wato ma'ana zaka tura kamar fake message haka, ko wanda dai duk kamar wani da ya bi kamar zaka hada da website ɗinka domin ya samu information ɗinka, zaka iya
kamar ni yanzu in haɗa DDoS ɗina, wato ma'ana sai in tura ma wani, idan na tura ma wani yana shiga, so a nan guraren zan samu bayanan shi kamar yadda na faɗa muku cewa a baya, za ka samu bayanan shi lafiya lau, kuma zai kasance duk abin da za ka bi za ka same, sannan kuma za ka iya daga nan ka rika sauraron shi da duk abubuwan da yake yi. Sannan sai na biyu muna da man in the middle attack. Wato man in the middle attack wato shine wanda ake ma'ana kenan, kun ga yana ma da alaka da DDoS din attack din can, domin kusan duk abu ɗaya ne amma dai da bambanci, domin shi wannan yana da bambanci da wancan. Shi wancan tura sako ne, shi kuma wannan ci gaban wancan ne zai kasance. Sakamakon shi wannan kana zaune kamar zaka tura mu banki ɗinka account abun nan ɗinka da abubuwa, ko kuma zaka tura ma wani abun nan kayanka, to shi kafin su fara zuwa ga wancan wanda za a tura ma wai, so zai kasance sun fara zuwa gurin shi, wato ma'ana cheater man ɗin kenan, wanda zai yi cheat ɗin naka, wanda ke cheating ɗin, so ya haɗa target a kanka. To kun ga zai yi amfani da wancan message ɗin kenan, wato ma'ana fake message wanda zai amfani ya tura maka shi, tura saƙon banza kenan ya turo maka. To daga nan yana samun bayananka, zai abin ɗinka, to kaga ya samu target ɗinka, target attack ɗinka, duk wani bayananka da ka zo tura su ko na bankin ka. Sannan kuma shi yasa kuke ga ana yawanci wasu ana hacking ɗin wai account ɗinsu ko na wani abu. So duk wannan hanyoyin ne, kun san yanzu net ta yi nisa, net ta riga ta yi nisa, za ku ga ana ta yin wannan abubuwa dai ga sunan kala-kala a net ɗin, duk komi ga sunan dai ga ana ta yi, ga an turo wani abu yanda za ka sami 20 gig menene, sai ka bi ka ga duk abin shirme ne. To duk anan ake bi a samu bayananka, kai kana tunanin san banza ka yi. To da an samu bayananka ta nan fa in ka sake fato komi naka zai riga za a yi abin nan ɗin shi, gaskiya za ka yi losing ɗin shi komi da komi naka a ciki. So sai muna da na gaba, wato ma'ana wanda ake ce ma phishing attack kenan. Wato phishing attack shine wanda ake kira da kuma again wani login da za ka yi amfani na fake login, wanda fake login attack shi ma. So shi yana da wani abu, shi programming ne ake yi, wato ma'ana kamar yadda na faɗi a baya, shi idan ka rubuta abu kamar sai in je in rubuta website kamar irin na Arewa 24 haka, in sa komi da logon su da komi na wasu, in tura maka sako ka yi, za ka samu, zan yi ma subscribing Arewa 24 on demand ko menene, an yi ma subscribing, saboda haka ka bi wannan link din dan ka gani. So shi ma kana bi gaskiya za ka sa a samu bayananka, daga nan hota ka ta kare, ko ma me za ka yi, so an samu bayananka da komi naka, sannan zai yi amfani da wannan abubuwan naka ya je ta yin abun din da yake so a kai. So kakka ce wai sai dole sai a'a, ya riga ya hake wai taka, ko me za ka yi yana nan, ya riga ya rike shi ne, baka da abin da za ka iya cewa a ciki. So sai na gaba shine wato ma'ana password attack kenan, shine na hudu. Wato password attack shine kamar in ce maka shine wanda zaka ga mutum bai da security ka, sannan bai tambaye ka security ba, kamar dai hacking Facebook, kamar ka ga bai da komi naka, amma ta akai ya kasance ya yi Facebook, ya hake ma Facebook. So muna da wani abu wanda ake ce ma dictionary attack password kenan. Wato dictionary attack password yana brute force din, wato ma'ana wani abu da ake ce ma roq.txt. Wato shi roq.txt ɗauko su ake yi a ciki da web server menene, web password biyu menene ake kiran shi ma. So na dai dan rabu da yin amfani da wannan tools din in na tashi aiki na, ban cika ban yi da wannan abubuwan. So shi ina abubuwan su ne waɗanda za su bi ta ciki ka san yadda za a yi dukka ga komi, ka samu password din mutum. Wato ya sani na a baya, na san dictionary password din nan, dictionary attack din nan yana da wajen abin roq.txt, ina ga da yana da, ina ga wata 4 da suka wuce na duba shi, ya kusa kai miliyan 2 da yan kai, wato ma'ana password kenan. So za ka ɗauko shi ne, sannan kai ta login ɗin shi abin da kake so kai ta abin login ɗin shi, wato ma'ana sai ya samu ya yi brute force. So da ya samu za ka ga zai dinga sa. So kaga irin wannan idan security da ƙasa ko 1 2 3 4 5 ne, ko irin farkon nan ne, so za ka ga shaf an gano ka, an ɗauke shi. Sai sa za ku ga an sace ma mutum password ɗin, an sace ma mutum Facebook din shi wanda ya kasance bai cika sa wani tsaro a ciki ba, an satan mai shi lafiya da kuma za a sata shi. To amma idan ka sa wani abu wanda ke da wahala, wanda kamar kai abu at menene at kaza hash, so wannan abubuwan za ku ga zai dan dauki. To ko babban hakin da haka din zai iya dauka shi kamar sati 2 haka zuwa 2, wani mahawata yana yi kafin ya gano abin, saboda suna da yawa ne, zai dinga tafiya ya samu bayananka, ya samu password ɗinka kenan. So shine wannan abin da ya kasance ake amfani da su kuma a gano password ɗinka a ciki. So
insha Allah wannan ne darasinmu na ƙarshe tare da menene ake nufi da hakin, sannan kuma ta wace hanya zaka bi ka zama hakin, sannan kuma me zaka yi kai hakin, sannan kuma ta wace hanya zaka bi wa'inna kaya kamata a ce ka samu. So in Allah yadda a bidiyon mu na gaba za mu nuna za mu faɗa muku cewa wa'inna application zaka ɗauko a cikin wayanka na Android, sannan kuma kai amfani da su domin yin hakin a cikin wayarka, kuma tana hannun kai kasance ba dole sai da kwamfuta ba. So shi ma na kwamfutan za mu yi amfani da shi domin mu faɗi maku yanayin duk abubuwan shi da yanda za ku ɗaɗɗauko duk gaba ɗaya tools ɗin aikin hakin wanda za ku yi amfani da su, sannan kuma ku yi hakin ɗin kuma zai yi lafiya lau hakin ɗin da za ku yi in Allah yadda. So kamar yadda na faɗa muku cewa wannan bidiyon ba za mu ɗora shi a nan kaɗai ba ne ba, sannan kuma ku kasance hukun bibi link ɗinmu na wato ma'ana na Telegram, domin gaskiyan magana idan har ba ta nan ba kun san ba kowane abin nan da ba kowane information abin nan suke bari YouTube suke bari, kowane bidiyo YouTube suke bari a ɗora musu ba. Za su ga inda ka ga hakin real hakin suka ga wanda ya kasance an haka, so za ka ga ba su suka ɗora shi ba. To kuma so muke a nuna muku komi step by step a kai. So gaskiya yana da kyau kai san yadda za a yi ka link din Telegram, ko a wasu ne kamar magana in dora ma magana sai in dora ka a can. So dama lamba WhatsApp din mu ita ma ga tana a ƙasa, shi ma insha Allah za mu dora link din wato ma'ana Telegram din a ƙasa. Amma dai kafin nan duk wanda ke bukata ya kasance mu magana a can domin in dora shi kai shi direct ga link din wato ma'ana kenan wanda zai kasance yana cikin Telegram, sannan kuma ga YouTube din shi ma za mu rika dora inda ya kasance a cikin. So mun gode sosai da kasancewa da Mobison TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙwararwa, haka zai ba mu ƙarfin gwiwa cewa lallai kuna tare da mu, sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin hacking ta yadda za ka zama hackers, ka zama anonymous, wanda zai kasance ka zama ma'ana kenan babban hackers wanda za a kasance ana abin nan din shi. So mun gode sosai.